Allah ya saka. Adri bari nan mu gani. Allahu akbar. Ya kwane su. Akwai amma abinci na ɗaya ya kama. Hai. Allah wani tsami take. Kai. Babu ya mai ya. Da Allah ya shiru. Babu ya mai. Babu ya wuya rum. Kai. Kai. Sai kale ba. Daddy. Sai kale ba. Gaba muna nan. Kowa ji wada zo. Ya,